اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. بارك الله مرة من تبوت لنا بكرة. Dan kamu nak pun tulah sih, dan dah ada kaya wakai kan kamu ikat. Dan aku jadi gojang kan. Dah ada sih deh. Ewah, dan tulah ikat orang kaya. Ewah, tu ina gaya hakam. Dia kau cium kuku kuku. Taip. Kalau tu awak nak litafi na, miftahu talibi. Wada muka saka sabar yang seranam talata. Wata rana itu okey na. Tapi najis loko cinta na itu pihak malang alin ikhya insa. To tunda na dawo ni ne zan ci gaba kamar yadda na saba kafin na yi tafiya. To ya karanta waɗansu daga cikin abubuwan da suke sa mutun ya ridda ya wato ya bar musulunci idan ya aikata ɗaya daga cikin su. To yau za mu tashi akan na 16 takzibu ahadin min al-anbiya wal rusul alaihi wassalatu wassalam. Daga cikin abin da yake sa ridda ko mutun ya zama kafiri bayan kasancewansa musulmi shine mutun ya ƙaryata ɗaya daga cikin annabawan Allah kamar annabi Musa ko annabi Ibrahim ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ɗaya daga cikin annabawa idan mutun ya ƙaryata shi to ya kafurta sai sa Yahudawa suka zama kafirai saboda sun ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun ma ƙaryata annabi Isa Kirista kuma sun zama kafirai saboda sun ƙaryata wa manzon Allah ta alhamdulillah mu musulmi sai sa mun yarda da dukkan annabawa la nufarriqu baina ahadin min rusuli ba ma bambancewa mai imani da wannan muki imani da wannan sai sa mu a musulunci wanda ya zagi annabi Isa ba ma manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama to abokin gaban mu ne wanda ya taba annabi Musa alaihi salatu abokin gaban mu ne kai kowanne annabi dai daga cikin annabawa idan mutun ya ci mutuncin sa ko ya zage shi to gaskiya zai bata mana rai kuma zai zama abokin gaban mu domin an umurce mu daga cikin rukunan imani an tu'mina bi rusulihi kai imani da manzannin Allah gaba ɗayansu dukansu daga na farkonsu har zuwa na ƙarshensu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama sai yasa na cikin abubuwan da suke mai da mutum kafiri shine ya ƙaryata ɗaya daga cikin annabawa ko ya kiyada da annabcinsa ko ya kiyada da manzancinsa ko dai ya ƙaryata shi dai kai tsaye na 17 takzib حديث صحيح من أحاديث الرسول صلى الله عليه وسلم وإن عمل به ظاهرا daga cikin abin da yake mai da mutun ya ridda ya zama kafiri shine ƙaryata hadisi kwade tak da inganta daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutun ya ƙaryata ya ce bai yarda da shi ba to ya zama kafiri an gane sai yasa ɗan mai tsi ne kafirai ne wallahi abun mamaki shekaran jiya na hau kafafen sadarwa na zamani sai naga wani yaro daga cikin ƴan mai tsi ne ashe ya riga ya program din ma da kwana ɗaya tukunna sai na gane sai lokacin da ya program din yana kalubalanta cewa wai a kawo masa wata aya ɗaya tak da tace ayi aiki da hadisi ko a yarda da hadisi yana ta kalubalanta yana ta kalubalanta to yawanci wanda suke shigowa ƴan uwansa da ƴan mai ta tsine yawanci kamar hada baki da su suka yi koya ne henga yawanci ba wani ko malami ɗaya da ya shigo ko da bangaren halin suna he naga kusan kamar duk ƴan mai ta tsine ne suke ta buga masa ko ba sauraron sa ne ina ga man kamar an dauke shi mahaukaci ne ko to koda ma koda dai ba mahaukaci ba jahili ne number 1 kun sai da na gane jahili number 1 daga kalmomin da ya fito bakin sa
da yace ahadisun nabi sai yace wai ja'u ja'u hadisi kuma ce ja'u kuma daga da yaje gam sai yace wai lam yakunu ahadis kuma kaga ya maida hadisi mutane har ya ba su wawul jama'a qala qalu zahaba zahabu to shi bai iya bambance wannan bai bambance da ja'at da ja'u a hadis kuma kace ja'u yana nan a ciki kuma lam yakunu hadis da yazo kuma sai ce wai sabbata fi sahih buhari sabbata ne wai sabbata nace kai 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 wani jahili ne na karshe sai yasa mai yiwa ba wani malamin da ya shigo amma ni na buga masa ta ƙasa dan dan tattauna da shi dan ya bar namban wayansa a jiki da ya ta buga bai shiga ba da na so in kalubalance shi nace naji kada cewa wai malamai ba su shigo wancan su ai su dauke kamar hukaci ne su shigo su yi me a hadis kuma kace ja'u su zo su tattauna kai akan me kuma lam yakunu su tattauna da kai akan me ai kaga bata lokaci ne to amma ni da yace wai a kawo masa aya a cikin Qur'ani da tace da inda Allah ya ce ai aiki da hadisi to shine da akwai wasu ayoyi da nake son wanda ya kawo ɗaya daga cikin ma na so amma bai fassara su duka ba ya fara fassara sai ya tsaya to da na so ya fassara gaba ɗaya mu ji amma yanzu ba dan bashi satan amsa ba sai rade ya saki program din insha Allah dan shiga dan yayi ta kalubalen ta fa yana cika baki in kun isa ku kawo in kun shin wai babu masu aiki da hadisi ne ba masu aiki da hadisi ne ina masu aiki da hadisi ku fito mana ku fito mana sai yan uwansa yan metizin su ce ai ba za su fito ba wani ya fito ce wallahi ba za su fito dan babu ne ba za a samu ba Allah ya sawa ga so a takaice duk wanda ya karyata hadisin manzo Allah ko da ɗaya kafiri ne kafiri ne yawwa ba zan yi dogon bayani a nan ba na san zai saki hawa social media ɗin kun sa ka ne wa 'yan shi'a ma o gane ba ne yawwa ka san shi ai yaƙi ai alharbu khudu'a ba za ka fito da makaminka ba sai ranar yaƙi ɗin o gane ba ne yawwa yanzu ina fito masa da abubuwan sai a ji a lakana masa wani abu daban kuma ita jayayya Allah ya saki program ɗin dan ina ji zai saki insha Allah kuma dan shiga zan nuna masa akwai ayoyi ma ba aya ba da suka ce aiki da hadisi ayoyi ma yawa kuma sai na sashi ya fassara da kansa tukunna yawa hai masa tambayoyi a ciki Allah ya sauwa Allah karama mu da jahilci Allah karama da jahilci so daga cikin abin da yake maida mutum kafiri shine karyata hadisin manzon Allah da ya inganta an gane takzib hadithin sahihin min ahadisir rasuli sallallahu alaihi wasallam mutum ya karyata hadisi ɗaya daga cikin hadisan manzon Allah wa in amila biha zahiran wa in amila bihi zahiran ko da aiki da hadisin a zahiri amma ya karyata to ya zama kafiri Ibn Taymiyyah ma kai faɗa yace wanda ya karyata wani hadisi ko da ya aiki da shi to ya kafurta inda ya karyata an gane wannan kamar mutum ne wajen halatta haram idan mutum wani abin da Allah ya haramta sai ka halatta to ko da baka aikata ba ka zama kafiri misali mutum zina bai yi zina ba sai ya ce amma zina halal ne ya kafurta shan giya mutum bai sha ba sai ya ce halal ne ya kafurta riba bai ci ba amma sai ya ce halal ne ya kafurta halatta an kawai ya mai da shi kafiri an bayyanci wannan hakan nan ƙaryata hadisin manzon Allah ko mutum ya yi aiki da shi amma ya ƙaryata to ya kafurta aiki da shi ba zai masa amfani ba an gane wannan na 18 alistihza'u walistira'u billahi wa ayatihi wa rusulihi wa kutubihi wa mala'ikatihi tasrihan aw talmihan tasrihan aw talmihan da cin abin da yake mai da mutum zama kafiri shine izgili da shegantaka shine alistihza wal izdira istihza izgili wal izdira shegantaka
billahi mutum ya shagantaka ma Allah ko ya izgili ma Allah ko da ayoyin sa ko da manzannin sa ko da littafan sa ko da mala'ikun sa tasrihan yayi karara ne a fili au talmiyan ko ku a ya danyi kwana yayi ishara kawai to ya kafurta wato idan izgilin nasa a fili yayi karara ko kuma izgilin ya danyi shagube ko habaici shine talmih to duk dai yana nan a kafirin sa an gane wannan yawa don haka nan misali muce ayoyin Allah muce izgili ma wata aya eh aya da cin ayan qur'ani ya mata izgili to ya kafurta sanan daga cin abin da da qur'ani yazo da shi kai abu dai izgili kamar hijabi ko gemu ko wata sunna duk kafurci an gane wannan ko cikin mala'iku kai wa mala'ika jibril izgili kamar da yahudawa suke yi ko malakul mauti ko azrail ko mai hura garga sunan da mutum ya masa izgili ya kafurta ko wanda ta bar cin tafan Allah kamar azzabur kamar injil kamar at-taurat kamar suhuf ibrahim suhuf musa da sauran su dai mutum ya izgili ya kafurta an gane wannan to haka nan masu izgili ma addini kafirai ne masu izgili ma qur'ani kafirai ne masu izgili ma gemu kafirai ne masu izgili ma hijabi kafirai ne masu izgili ma dangala wando kafirai ne ko sun yi sallah ba za ta musu amfani ba anan shine gaskiyar magana na 19 takfiru sahaba aw sabbihim radiyallahu anhu kafirta sahabbai ko zagin su kafirci ne dan haka duk dan shiyan da ya zagi sahabi dai kafiri ne kamar ya zagi Abubakar ko Umar ko Uthman ko Muawiya ko Abu Huraira duk wanda ka ji ya zagi dai daga cikin su to kafiri ne dan ya karanta Qur'ani kafiri ne ko matan manzon Allah kamar Hafsa ko Aisha ko Zainab da dai sauran su ya kafirta wata ko ya zage ta to ya zama kafiri ko yayi sallah yayi a banza sai sai ake ce ma ƴan shi'a kafirai amma waɗanda me suke zagin sahabbai amma waɗanda ba su zagin sahabbai ba a ce musu kafirai kun gane yadda abin yake yawa masu zagin sahabbai waɗannan kafirai ne amma waɗanda su ra'ayin su kawai na siyasa ne suna ganin a matsayin Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu shi jinin manzon Allah ne suka ga shi ya cancanta ya zama khalifa iyaka ra'ayin su kenan basu zagi sahabbai ba basu karyata qur'ani ba basu ce qur'ani akwai na kasuwar ziyada a cikin sa ba basu ce mala'ika jibril yayi kuskuren annabci bane an aiko shi wajen Ali ibn Abi Talib sai kuskure biya manzon Allah sai aka ce to a bar masa tunda dai an bashi kafirai gurabiya kenan da cikin kungiyoyin shi akwai gurabiya sune wadannan gurabiya kenan wai da manzon Allah da Ali ibn Abi Talib kamar hankaku ne guda biyu masu farin ciki ai ba za ka bambance kowanne ba hankaku guda biyu tsuntsayen nan kowanne yana da farin ciki to wai kamar da manzon Allah yake da Ali ibn Abi Talib sai zanto kamar hankaku ne guda biyu to sai aka aika manzon Allah ya kawo wa Ali ibn Abi Talib manzanci a Jibrilu aka aika shi kawo wa Ali ibn Abi Talib shine annabi shine manzo da aka zaba amma sai kuskure saboda kamar da suke da juna kamar hankaku guda biyu bai Muhammadu manzo Allah kenan to da Allah ya gagaice to tunda an bashi a bar masa amma da aikan na Ali ibn Abi Talib ne in ji kafirai ƴan gurabiya Allah ya tsine musu albarka wato sun kuskurtar da Allah ma Allah ka tsare mu da bid'a na 20 daga cikin abin da yake mai da mutum kafiri القاء المصحف او القران في القاذورات او اهانته باي نوع من الاهانه لكن ابند yake mai da mutum zama kafiri jefa qur'ani a cikin shara a cikin kazanta da gangan ka dauki qur'ani ka jefa kaman abola ko atanda ko a kazanta saboda walakanci ko wulakanta alqur'ani din daga cikin wani nau'i na wulakanta kaman
tofa masa yawo ko share majina ko kashi ko share kashi da shi da dai sauransu to duk wanda yana zama kafiri an gane wannan to kun ga mun karanta daga cikin abin da na rubuta littafin da hanuna ne mu dan koma baya ai ya kamata na yi bayani can wato wanda ya Malam Ali ne yayi Malam Ali ya fi Malam Ali ne yayi bana nan to amma zan dan koma baya kun san abin da yasa dan koma baya saboda yana da alakar da aka kai ni kurkuku a ciki kun gane ku duba na 11 2 3 4 5 6 7 na 8 na 8 Malam Ali ne yayi shi bayan bana nan na 8 shine sabbullahi sabbullahi عز وجل أو سب رسوله صلى الله عليه وسلم أو ملائكته أو رسله عليهم الصلاة والسلام أو كتبه أو دينه نتي دكتور أبو ديكي ميدم تي زما ردي زما كافري زاجم الله كو زاجم منزون الله كو زاجم ملائكو كو زاجم منزني كو زاجم وانا لتافير تشيل تفهم الله كو زاجم الديني to ga littafin da ni na rubuta shi da hannuna mai suna Miftahu Talibi bolin biyu ne na rubuta da hannuna nace zagin manzon Allah kafurci ne to amma ya za a yi to ni da na rubuta wannan da hannuna izo zagi manzon Allah ga dai littafin gashi bolin biyu ne ni da kaina na rubuta a na 8 nace zagin Allah ko zagin manzo Allah kafurci ne ka san kuma idan mutun ya kafurta ya kafurta in yayi sallah a banza in yayi haji a banza in yayi azumi kai wala sarfan wala adalan duk abin da ko karami ko babba ba zai masa amfani ba anya zan rubuta da hannuna in ce zagin manzo Allah kafurci ne kuma in zage shi zuwa ci gaba da sallah in yi aikin banza ta kuwa ganin ku me ya faru kenan tunda dai ga littafin ni na rubuta da hannuna kuma tun kafin wannan matsala ta taso na rubuta shi shine ma na PhD dina a kansa degree na uku da nayi a Sudan shine to yaka yaka a ba ku fito da amsa ba sharri ne sharrin wa da yan bidiya da gwamnati da sharrin fitiya da kuma sharrin kaura sharrin fitiya ne da sharrin kaura ko ba su bane su ne su ne da sharrin fitiya da sharrin kaura su ne amma la Allah ya san ban zagi manzon Allah ba kuma kun sani su ma sun sani gashi dai littafin ni na rubuta da hannuna gashi ni na rubuta da hannuna gashi ni na rubuta da hannuna ga littafin nan Miftahu Talibi Al-Musamma bi An-Najat fi Ittiba'is Salaf Wad-Dalalat fi Ittiba'il Khalaf Wal-Ghuluw fi Salihin sunan littafin kenan sunan kawai mai nuna nace ki ne ne mabudi ne na dalibi a sunan littafin kuma shine tsira yana da cimbin salaf magabata magabata shine manzo Allah da sahabbai bata kuma shine ka bi yan baya da kuma wuce iyaka ga salihai din wajen musu biyayya kamar da su Allah kamar da suke ce in ya sai fi Allah kuma tambaya ko ba ka bane to ya za yi rubuta littafi da hannuna in ce a number 8 in ce zagin Allah ko zagin manzo Allah kafurci ne kai ko ɗaya ma da cin annabawa ko littafi ko ɗaya da cin littafin da Allah ya saukar ko mala'ikunsa kafurci ne kuma ni a ce wai na zagi manzon Allah in ban da sharrin kaura da sharrin yan dari ku ko da yake kamar shi kaura muna bashi uzuri shi muna bashi uzuri kun san uzurin da muke bashi ba ku sani ba jahilci jahilci amma su ba
su yanda riku son zuciya da sharri sharri ne akan ne ya ba aka kai ni kurkuku sau uku magistrate wannan dan ahmadiyya mai aqidan ahmadiyya wanda annabci bai kare ba kafirai eh cin sai kai ni aka zo aka sake kai ni wannan dan dariqa din ya kai ni sau biyu bayan ya kai ni kwana 30 a laifin da ba ni nayi ba shi da kansa yace lauyoyi na da suka dan ni ban yi magana ba yace lauyoyi na su masa shouting yace to contempt of court an raina kotu amma da yazo wajen ruling sai yace ba ni nayi laifi ba wai lauyoyi na ne suka masa shouting lokacin da yake kokari yin ruling to in ba ni nayi laifi ba me yasa kai ni na wata guda me yasa yana nan record din a hannun mu ya kai to wani na daukar laifin wani a doka ba kai lauya kurkuku ne ana kai masa me yasa ba kai su ba su sun bi karfin doka ne nobody is above the law laysa hunaka ahadu fawqa alqanun to me yasa ba kai su bane akai ni bayan an dawo da ni ya sake tura ni kwana 9 saboda wai ba cika sharuɗa ba a ƙarya a sharri to amma mun kai ƙara wurin Allah kuma muna bin hanyoyin ma da zamu nemi haƙƙin mutum a duniya muna bi insha Allah muna bi zamu nemi haƙƙin mu saboda mu kare ƴan baya masu zuwa ko gane ba ne saboda mu kare ƴan baya wanda zo su yi da'awa bayan mu mun mutu mu nemo musu ƴancin su da haƙƙin su an gane wannan amma ba karamin shari'a kai ba wa makaru makaran in rubuta littafi gashi a nuna shekara nawa da rubuta shi har yanzu ma ana kokarin a fitar da su ne gaba ɗaya ma a sayar a bar sayar a kasuwa shin abinda mutum ya rubuta shine hujja ko abinda ya faɗa a baki kuma yana nan yayi ƙarin bayani ni ba na faɗin a baki ba na faɗa kuma nayi bayani ga abinda nake nufi to yanzu littafin nan bai sai ya zama shaida ma akan abinda nayi bayani akai ba ba zai karba bani ba ga dai littafin shekara nawa da rubuta shi kuma wannan matsalar azumin da ta wuce bata taso ai ya kamata littafin da na rubuta da hannuna ya karfafa magana ta da nayi bayani da baki cin gafi abin da nake nufi nayi bayani nan na sake na maimaita ga abin da nake nufi amma duk suka ki yadda suka ce na zagi annabi daga baya suka jiya suka ce a public disturbance ne aka suka faɗa to zamu je gaban Allah wallahi tallahi ban yafe ba billahi ban yafe ba kuma dan yafe ba dalibaina da aka sa musu bakin ciki na cikin kasa da wajen kasa da iyalaina aka sa musu bakin ciki aka je aka wallahi akwai mata a America da aka ce mata an kama ni akan wannan matsala wallahi sai da ta fadi yadda aka yi ta asibiti wallahi America take musulma saboda biyayya ma karantar wanda ake duk tana bibiya ta san komai ita ta san manzagi manzo Allah ba ta san sharri ne wallahi ana ga mata kawai ta fadi sai asibiti mata nawa suka zo gida suna kuka saboda sun san sharri aka yi mai bayan tsare ne diyya tafi a banza ayin kai tunanin zai tafi a banza ma kai da rikanka to yanzu su daga cikin wanda suka yi sharrin Allah bai fara kama su ba Allah bai fara kama yanzu rasul jariman fa bi ne akwai na malanta akwai na siyasa to duk sai Allah ya saka mu Allah duk sai Allah ya saka mu sha Allah mun raba ne da iyalaina kun raba ni da kasuwanci na kun raba ni da sana'a na kun raba ni da yaya na kun je kun tsale ni bisa ƙarya bisa sharri rubuta abu da hannuna in ce zagin annabi kafirci ne yana cikin abubuwan da suke sa ridda amma na faɗin magana dama wala kaman an min ilhama kaman an wayi lokacin da na faɗi wani abu nace saura ba ku juya ta sai da ba na faɗa kwallam sai suka juya din kuma ka san bayan Allah in abu zai samu bayan Allah Allah kan yakan musu ishara sai su gane sau da yawa bayan Allah muminai ba
in wani abu da ya same su kafin ya same su kan ganewa Allah sai da na faɗa ce yanzu za ka rafa ku je ku jiyo magana suka je suka jiyo wasu har kudi an ba su akan wannan matsalar tawa har kudi an ba su dan dai sharrin ya samu kuma goya baya wa dai tana mana ayar ma da nazo nake biya da ta ne cikin azumi وجاهدوا في الله حق جهادي سي aka ce mene huwa jabakum wama ja'ala alaykum fi din min haraj millata abikum ibrahima huwa sammakum almuslimina min qabl wa fi hadha liyakuna ar-rasulu shahidan alaykum wa takunu shuhada ala an-nas ita ce ayar wa aqimus salata wa atuz zakata wa tusimu هو مولاكم يوا ان ايوا هو مولاكم فنيما المولى ونيما الوكيل نتي الله شينه مولانكو شينه مجدينكو شينه متيمكونكو سي نتي تو باما نيمان تيمكوي كون جين دامو بيتاسو نتي الله شينه متيمكونكو نيما المولى ونيما النصير نتي الله شينه متيمكونكو نتي تو باما نيمان تيمكون انياسي باما نيمان تيمكون تيجاني ba ma neman taimakon Abdul Qadiri ba ma neman taimakon Shehu Dan Hodiyo baka ce kai manzon Allah ma ba ma neman taimakon sa iyakar ta ba kenan wannan ce fa kawai aka dauka aka ji aka juya ta na kuma kara da cewa iyaka na abudu dan a gane wannan aya fa na jawo iyaka na abudu cewa Allah kai kade muke fita kai kade muke neman taimako tunda Allah kadai muke neman taimako ina ruwan mu da na inyasi ina ruwan mu da na tijani ina ruwan mu da na Abdul Qadiri ina ruwan mu da dan hodiyo na kara da hadisi wai za su alta fas'alillah manzala ke ga Abdullah ibn Abbas Abdullah Mas'ud yace idan zaka roka ka roki Allah manzala bai ce ka roke ni ba duk wannan nayi ta bayani nayi ta bayani amma duk a banza sai da aka kama ni sai da aka kama ni har ma wani shashasha waye ce wai idan an sako ni sai an sako Abdul Jabbar har rantsuwa yake to gashi an sako ni ba sako Abdul Jabbar din ba sai yaya ka zo ka sa a sake kama ni saboda ba sako Abdul Jabbar ba matsala ta da Abdul Jabbar daya ce daya ce ni ban kawo dalilai ba ban kawo hujjoji ba Abdul Jabbar maganganun da ya kawo hujja ko daya ya kawo ha dan yanzu dan maganganun ne da muke ma baka ji hujjojin da muka kawo ba kan magana ta iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in wa idza sa'alta fas'alillah amman yujibul muttarra idza da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa'al ardi a ilahum ma'allah qalilan ma tadhakkarun qul lan yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa 'alallahi duk wannan ayoyi abinda da faɗa nan fa haka yake a cikin Qur'ani cike yake da shi me yasa kaga suka kiyaye makabalan suka janye duk magana na faɗa nan fa haka Qur'ani yake dauke da ita hatta ƴan izala ma suka ce abinda da faɗa gaskiya ne sai dai sai dai to wannan sai dai sai dan aina ku ne ko ba haka bane what he said is true but din aina ka ne but the method is not acceptable my method kena usulubi sun daina ma ba dole su daina ba dama ƙarya ce su yan dari kun yanzu ka sake jin wani ya ce na zagi annabi duk ba sun yi shiru ba dama kasoshin ku ne ta ci ta watsa trade fire ne ko ya koma gida kuma ko ba trade fire bane kaso duniya ne ta ci ta watsi in rubuta da hannu a littafin da rubuta da hannu gashi ashe alima ya karanta lokacin ina kurkuku kuma ya karanta wannan gurin sai sa ce mu koma baya to sai mun je gurin Allah kuma komun nisan jifa insha Allah da ya fado kasa
karka ga ka ci bulus wallahi baka ci ba wallahi baka ci bulus ba wallahi baka ci bulus ba inna rabbaka Allah yana nan yana jiran ka a madakata zaka kuma iso eh baka ci bulus ba ka ci bulus ba kuma wai dan rashin kunya wai har ne ma ake wai wai in bada hakuri wai in bada hakuri eh wa gwamnati nayi mata laifi ko laifi me ne mata oho laifi me ne to eh ba zagin manzon Allah bane ba yi ta bane shine laifin lalle akwai aiki ran tashin kiyama akwai aiki a siyasantar da manzon Allah manzala dan siyasa ne wallahi duk wanda ya siyasantar da manzon Allah ba zai gama lafiya ba wallahi ba zai gama lafiya manzon Allah ya wuce wannan ya wuce ai siyasa da shi manzala ya wuce ai siyasa da shi ba zage shi ba kace an zage shi alhali siyasa ce ha to amma it's a matter of time. That in gobe sauran zuwa. Din gobe sauran zuwa. Me hakuri. Me hakuri. Kuma ni na ji dadin hakurin da kuka yi ku. Lokacin da aka kama ni. Na yi sallah kurkuku. Ai intentionally aka yi. Saboda ku yi tashin hankali. Saboda ku yi rigima. Ku ce ba ku yadda ba. Ya za ni yi sallah kurkuku haka kawai dan kasafi dan sharri. Amma kuka yi hakuri to da nayi sallah kurkukun ban fito ba to sai me kuma a kurkukun kuma mun yi idin mu to me ya ciki akwai wani da aka ce kai idi ba za ka karba bane mun yi idin mu mun yi sallah da sauran daurarru har shanu an ci kaje shi kaje wannan wannan har suya mun ci idi masallaci idin kuma ya cika ya cika har ma ya bi lokacin ina nan ma ko ba ka bari masallaci idi ya cika ya batse mutane ba su ki zuwa ba dan ko dan bakin ciki ko dan a ce bana nan sun zo sun cika wurin an yi sallah lafiya lafiya ka tashi to sai mu gode ma Allah a gode ma Allah lafiya kalau yafi ko ina cika a Bauchi Allah ya nuna ikon sa ko ba ikon Allah bane dabaran wani ne wayan wani ne iyawan wani ne to alhamdulillah Allah mun gode maka so abinda na rubuta da hannuna hujja ne akan kowa awwa duk wanda ya sake magana ku buge shi da wannan littafin nawa ku buge shi da shi ku ce duba shafi na 115 eh abinda nukta ta 8 karanta ya karanta yanzu hatta su Ibrahim Inyas su Tijani mu dauka ma Ibrahim Inyas da ya rubuce rubuce a je Tijani a gefe me yasa muke kaba hujja a kansa littafi shi ya rubuta da hannunsa ko ba haka bane littafi shi ya rubuta da hannunsa ya rubuta da hannunsa kaga hujja ne a kansa to yanzu ni ma ya kamata abinda na rubuta da hannu ya kamata ya zama hujja gare ni ko a kaina alqur'anu hujjatun laka aw alaik to ya kamata wannan littafi ya zama hujja a kaina ko a gare ni ko mutuwa nayi wannan sharin ya ci gaba kaga za ka kare ni daga abinda na rubuta me yasa yanzu yan dari ku idan sun je sun yi Ibn Taymiyyah sharri da kazafi sai mu ci a duba littafin sa abinda ka samu a littafin sa shine hujja ba abinda kuka kirkiro kuka faɗa da baki ba kuka ce abu wahabe ne wai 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 ne tabiya ne wahabi wanda kafin a yi Abdul Wahab ya mutu da shekara wajen 700 ko 600 kuma shi ne zama wahabi saboda dibganci na yan dare ku kaman da ne ba a ce ya girme ubansa ko jika a ce ya girme kansa kuma wai su ne masu hankali Hasana sufanta wani da wani da rashin hankali. To yanzu kaga abin da Ibn Taymiyyah ya rubuta da hannunsa
mu shine hujja ba abin da wani yazo ya fada da bake masa sharri ko ya masa kazafi ba kun gane wannan abin da Muhammad Abdul Wahhab ya rubuta da hannunsa shine hujja ba abin da wani suka zo suka masa kazafi suka masa sharri da baki dan kiyayya ba dan bambancin aqida an bayyanci wannan to ni ma ya kamata abin da na rubuta da hannuna bayan na mutu ya zama hujja gare ni in wani yazo ya ce Idris ya zagi manzo Allah a shekara ta kaza kafin ya mutu sai a ce a ga littafin sa Miftahu Dalibi ƙarya kake yi zindiki ya karanta masa an gane wannan yawa amin na sha nawa sha takwas na 20 ko yawa na 20 inkaru shay'in ma'lumin min ad-din bid-darura kas-salati waz-zakati was-sawmi wal-hajj ila zuwa ƙarshe kenan and so on shine ilah an gane wannan etc ilah an gane wannan nan suna da yawa da cewa abin da yake kafurta mutum shine mutum ya musanta wani abu sananne a cikin addini kace baka yarda da shi ba kaman sallah kaman zakka kaman azumi kaman haji da dai sauransu ɗaya mutum ya karanta zama kafiri yace ya yarda da manzon Allah ya yarda da Qur'ani ya yarda kar amma bai yarda sallah wajibi bane ya kafurta ko yace bai yarda da zakka ba me yasa Abubakar ya yaki mani iz zakati me yasa Abubakar ya yaki wadanda suka kareta bada zakka ba manzon Allah ya rasu har yayi rantsuwa yace wallahi idan mutun ya hana ni tabaibayi ba shine ake daura dabba da shi ba yace idan zamanin manzon Allah ana bada shi a matsayin zakka yau wani ya hana ni shi sai na yake shi shine kai harbul ridda manzon Allah da suka ce su ba za su bada zakka ba dama suna biyan manzon Allah ne tunda manzon Allah sai su ba za su bayar ba yace sai yake su Umar yace ya zaka yake mutumin da ya yarda da la ilaha illallah muhammadur rasulullah dan ya hana zakka yace wallahi na yake su Umar yace masa manzon Allah da ce ba umirtu an uqatilan nasa hatta shahadu an la ilaha illallah ba manzon Allah ne yace an umurce ni in yaki mutane sai sun shaida ba mun bauta da gaskiya sai Allah kuma wannan sun shaida yaka yake su a ya Abubakar yace masa ai kaji yace wai qimu salata wa yutu zakata an ce su bada sallah su bada zakka yace wanda ya raba tsakanin zakka da sallah he ne yake shi yace zai ba dai sallah amma ba dai bada zakka ba he ne yake shi Allah ya bude kirjin Umar ya gane yace da shi za a yi yakin kuma da shi aka yi ya bada goyen baya su sabai dama suka gaskiya su dawo su jayayya su hujja suke nema hujja suke nema fa inta nazatun fi shay'in farduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawm al-akhir zalika khairun asalu ta'wila wannan shine sai aka duk wanda ya ƙaryata wani abu sananne cikin addini ma'lumin min ad-dini bid-darura ya kafurta awa ya kafurta an fahimci wannan tayi na 21 ashakku fi shay'in ma'lumin min ad-din bid-darura ashakku fi shay'in ma'lumin min ad-din bid-darura mutun yayi kokonto cikin abu ɗaya da ya tabbata sananne a musulunci yace na kokonto ni sallan nan mako anya ni wajiba ce ko kullun sai an yi ta kullun shin azumin nan mako kai ne fa ina kokonto kai anya ko ba ko malamai ne suka kara mana ba ya zama kafiri ko umura ko haji ce kai anya hajin nan ko anya ba ko ana so mutun ya kashe kudin sa bane a banza ya tafi wata kasa ya zama kafiri aka ko kwanto cikin wani abu sananne kafirci ne domin abin da ake bukata wurinka al-yaqinu al-munafi li-shakk kai yaqini ka samu satanti akan abun to amma kai ko kwanto kamar mutai yace yana ko kwanton anya manzo Allah ko annabin Allah ne kuwa anya ko annabin Allah ne anya ya zama kafiri na 22 ko na 23 as-sujudu li sanamin aw al-awthani
أو لأي مخلوق كائنا من كان أو لأي مخلوق كائنا من كان يين سجدة مغنكي كونجي سجدة مغنكي كو مغمكا كو موني أبن حالتا كو شيواي نغلاس الجريمة أنا مصر سجدة إبادة هركسا aka tambaye shi yace wai ai wai eh eh wai al'adar su ne kuma shi karama ne gare shi eh eh karama ce yace karama ce kuma wai ba shi ya saka su ba ko ba kai ka saka su me yasa ba kana su ba eh mun ji ba kai ka saka me yasa ba kana su ba manzala me yace an ga in mutun ya ga abin da ya saba ma shari'a fali gayyuru biyadi fali la mesa riba bal kai magana mana mesa ni yanzu ka zo ka fadi mun ka gaishe ni ban yi magana ba duk lokacin da gaishe na ce maka haramu kaga na hana ka alal qalla na hana ka alal qal na hana ka ba shine na ce muku lokacin ina madina ba alazan jos mutanen jos ne ma suka ji aikin haji sai suka je suka ziyarce ni to akwai malamin mu Sheikh Abdullah Shamsan har yanzu yana da rai malamin mu ne na aqida na tauhidi shine suwa bai zona ma muna tare shi kawai suka fadi mun wada su gashi ni sai ya ce ai dis ma haza a nace a hu da sa wahadin bil islam sababbin musulunta ne ba su dade da barin kafurci ba sai ya bani uzuri su ma ba su uzuri to in ba sabon musulunta ba ya zaka ya fadi wa mutum dan uwanka ya zaka ka fadi wa mutum dan uwanka banga da sai rututu wani sabi ya ce ya rasulullah rajulun yalqa akahu mutum zai hada dan uwansa musulmi ayan haniya lahu zai sun kuya masa qala la ayu aniquhu da rungume shi wa yuqabbilu yasu mun yace la aye shi dole wace la ayu sallimu alaihi wa sabiu da yace masa assalamu alaikum sai ya nace na'am shikenan shine musulunci ko danka yace maka assalamu alaikum ku yi hanu shikenan me a ciki in an fadi maka me dadi me zaka ji a baka siffan Allah kake so ko me kai ma Allah ne gaddan da muke yi wa Allah ibada da su da shura mu ga da su mu ga da mutane mu yi ruku'i mu yi sujjada mu miƙe mu tashi muna girmama Allah shi da miyo sarakunan gargajiya shi da miyo sarakunan gargajiya kadu yan sarakunan gargajiyan kasa ne da ake musu sujjada wani ya rika zuwa kwance kwance ma suna zaune kikam kaman guma ka ana faduwa musu malaman su ko mujurmai sun ki su ga musu dan mujurmai ne wadannan malaman malaman fada mujurmai ne ya zaka kula kallo ana yawa sarki sujjada ba ku guya ku guduwa kuna cewa sarkin haramun bane wannan kafurci ne ma su ma suna masa gaskiya ne wallahi su ma suna masa su ma suna yi gaskiya ne mallan Allah ya saka su ma suna yi masu kare suna ma ana musu su ma kuma suna yi gaskiya ne akwai wani malami a nan garin da ake cewa su malamin suna da sarkin sarkwato ya zo ko sarkin musulmi ne har kasa ya faɗi marshi ma na ganshi kuma yayi yana cikin yan izala har ma yan bidiya suka dauko hoton suna ta yadawa a lokacin suna ce yan izala kun ce ba a durkuso to gashi ga malamin ku kuma ni na ga hoton an kawo mini kai ma ka gani ko to kaji sun yi ta yadawa a to kungiya ce ai ko ba kungiya ba ce ta shi kenan abubuwa nawa ne wanda gashi nan suke ba daidai ba ne suna zuje su ta daukan hoto da shugabannin kasa da yan siyasa ba haramun ba ne ai haramun ne hoto haramun ne amma ga suna ta daukan hoto da yan majalisa ne da shugaban kasa ne da ba ruwan su da manyan rigunan su wasu riguna ma suna jan kasa kiki musamman waɗannan na noyon madannan ka san dibgaggu ba waɗannan noyon madannan suka ma ba su da bambanci ba da yan gargajiya da sallar su
da mu'amalar su ba su da bambanci yadda dan gargajiya da zo rona ke kai hakan nan haka shi ma za su zauna ba bambanci amma wai haka kuma ahlus sunna ne an dan yi wani rauni git an dauki carbi an rike kaman awar gaji wato Allah ka shirye mu shiryen sunna wai a ce maka ga abinda manzon Allah yayi kuma shi kake kyama ga abinda manzon Allah yayi yayi umarni da hannu kuma kana kiran kanka ahlus sunna kana kyaman sunnan manzon Allah manzon Allah ya dage suturan sa kai ka sake naka kuma wai kai kace kai ahlus sunna ne wallahi mutanen Allah dai azabtar da su da abinda suke fada da bakin su yake saba ma sunna din kuma suna yaudaran jahilai suna rudan jahilai wallahi wallahi jahilai ba san cewa ba kan sunna suke bane wallahi jahilai ba sani ba wallahi jahilai ba sani ba wallahi jahilai ba sani ba wallahi su iya abinda waɗannan malaman suke wallahi sun dauka sunna ne sunna ne wallahi abin da suka dauka kenan za ka kullum muke fama can ya balle doshe can ya balle can ya balle haka ake tai kullum haka ake tai alaikum salam ya saki alkeb ita ce kamala nayi ma da ganshi shugaban su da na kungiya na malaman su na can ya sake ba harkar su kamar isgil yace wai wannan ita ce kamala wai ka sake ja kasa shine kamala shi manzo Allah bai san kamala ba ko shi manzo Allah ba kammalalle mai ko ga shar a cikin risalan da kuke ta 210 abi risala din ta fikihu din mi da yazo kan sutura me yace nisbu sakai yace huwa anzafu li sawfihi wa atqa li rabbihi yace ka daga suturan ka shine mafi tsarki ga suturan ka kuma yafi nuna tsoron Allah risala gashi nan amma dan rashin kunya lokacin da aka kawo shari'a Bauchi wannan kungiyar ya fito yake cewa to wannan kunci da ra'ayi na shari'a din a zamanin Mazufa dole kar a fita fiqhun malikiyya kar a fita fiqhun malikiyya wato kar a fita sun risala su azkari su muktasar to gashi ku kun fita tintinin da baya ma kuka fita kuma kun fita kun take wandunan ku kun take suturan ku kun take alkebban ku kuma kun fita kuna ta daukan hotuna ba maganan hoto a cikin risala iziya ma ba maganan hoto a cikin haramcin hoto a matanin iziya ma sai da ka maganan hoto ce ko dabba ne a iziya gashi amma kun je kuna ta daukan hoto in an yi magana ku yi tawili ku ce ai hoto sai wanda aka sassaka to ƙarya kuke wace sai wanda aka sassaka kawo gurin manzo Allah dai amfani da alfazu kuma yace kullu musawwirin duk mai hoto to kai ka ce banda na kamera kai ka faɗa ba manzo Allah ba kai ka faɗa ba Allah ba kuma kai ka faɗa saboda kana hoto kana son hoto don ka dace da yan siyasa don ka dace da jahilai don ka dace da sarakunan gargajiya tunda suna son hoto ka awwala abun kai tawilin sa kuma zaka hadu da Allah ka faɗa abin da manzo Allah bai faɗa ba manzo Allah kai ce la'anallahu almusawwirin manzo Allah ce Allah ya tsine masu hoto har kawai faɗa da ce a masu sassaka ko masu ginawa ba ko na kim a hoto da kawai shikenan haka manzo Allah ya faɗa kuma duk karatun malami wanda ya samu kai inda aka wani istisa'ad da suke yi ba ra'ayin su ne duk karatun ka ba ka gani ba son zuciya ne to kaga wake cuta jahilai wallahi jahilai su ake cuta da su yi karatu ba malami ya kawo da kai kan hadisin manzo Allah ya dora ka akan ra'ayin sa malami ya kawo da kai kan sunna ya dora ka kungiyar sa abinda kungiyar sa take so ko take tafiya kai Allah ya saka mai rigasar nan da alheri mai rigasar TV muna wani program da shi shekaran jiya sai yake cewa malam ba hu wani abu da yake zama sharri da mafi sharri fa irin kungiyoyin nan nace masa haka ne sai nace masa haka ne wallahi kungiya ba ita ce mafi sharri ta kange goma magoya bayanta akan wani abu na ƙarya kuma su tai sau da kafa su raba kan al'umma kuma wannan nasu ne wannan ba nasu bane ko ba ka bane wannan nasu ne wannan ba nasu bane wannan dan kungiyar su ne wannan dan ba kungiyar su bane wannan ahali ne wannan ba ahali bane irin su yan tijjanawa kenan su duwa duk kungiyar ce ai duk shege ɗarin ce a ce maka wannan muridi ne wannan ba muridi ba wannan ahali ne wannan ba ahali ba ko ba ka bane
sun wayan kungiyar haka ne wannan dan kungiya ne wannan ba dan kungiya ba sun bi sun raba mutane sun raba kan mutane yanzu yau ni din nan na faɗi magana ba kowane dan kungiya ne zai dauka ba sai mai dan adalci kuma kalilun ma mu kadan ne a cikin su majority su ba za su dauka ba me yasa ba za su kai wallahi da yawa mutane sun ki gaskiya saboda wanda ya faɗi gaskiyan ba su yarda da shi bane ba ya kasancewa sa ba gaskiya bane da yawa ga gaskiya sun ki dauka saboda me wanda ya faɗi gaskiya ba dan kungiyar su bane ba dan dariƙar su bane ko ba haka bane haka ne wallahi da yawa Allah saboda ba dan kungiyar su amma ka duba adalci na manzon Allah har shedan iblis da ya faɗi gaskiya manzon Allah ce eh a dauke ta gaskiya ne a dauke ta kaga iyakan kafirci dai in aka ce iblis ai magana ta kare wanda shi fara kafirce ma Allah a duniya shine amma da ya faɗi gaskiya amma dan kungiya a ai in ka faɗi wani amma ya zage ka ma ya zage ka Allah sauka Allah sauka ko da yake wai suna ce mana wai ƴan kungiyar da ba kungiya amma ni da za ku bani lokaci da za saka muku wani magana da Albani ya faɗa ka Albani wanda Allah ya masa rusu Albanin Zaria eh da ku bani akan masu irin wannan magana din Allah ya sa in samu shi Allah ya sa in samu shi ko yana ɗaya wannan wayar tawa ne wanda na ba kuke wannan a ka san wayar tawa biyu ne ga ɗaya car to yana jin ko a cike yake ne eh bari da zan nema muku zuwa gobe ina jera wannan wanne ko da ku ban wanne ko da ku ana recording da ita ana recording da ita eh mu ci gaba ko so suka ce wai dan kungiyar da ba kungiya to babu kenan wai dan kungiyar da ba dan kungiya to in kungiyar da ba kungiya ne kenan manzo Allah kenan ko tunda shi bai da kungiya shi ma kenan kun sama masa ko to tunda shi bai da kungiya to rashin kungiyar ma kun ce kungiya ne eh saboda tsaban kin gaskiya ko gane bane awa kamar mutum da yana fashi ka zarge shi sai ya ce to ai rashin yin fashin ma fashi ne ko yana sata ka zarge shi ya ce rashin yin sata ma sata ne to kaga kai ma me kenan barawo ne da Allah hankali zai kama wannan in bakin gaskiya ba Allah ka tsare mu ina ka tsare mu je gaba anan nawa muke 23 ko i'tiqadu ilmil gaibi li nafsi aw li ghairi dunallah mutun ya kudirce ya yarda cewa wani shi kansa ya san gaibu ko wani ya san gaibu wanda ba Allah ba wannan kafirci ne haka bane ba su mai faɗa yace duk wanda yace manzo Allah ya san gaibu to kafiri ne ba ma manzo Allah ba wani ma an kace ya san gaibu kai kafiri ne haka matsalan ba karama bace wanda yace wani ya san gaibu ayoyi nawa karanta a Qur'ani ya karyata qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al gaiba illa Allah qul law kuntu a'lamu al gaiba lastakhsartu min al khair wa ma massani as-su وعنده مفاتيح الغيب لا يعلمها الا هو ايان قراني duk abin suka dauka ba wanda ya san gaibu sai Allah to sai ka zo kace ga wani ya so baka kareta Allah ba wanda ya kareta Allah me shi kafiri ne duk wanda ya kareta Allah kafiri ne haka wanda yace manzo Allah ya san gaibu kafiri ne wanda yace tele ya san gaibu kafiri ne wanda yace wani ya san gaibu kafiri ne Allah yana gaskiyar magana ba wanda ya san gaibu sai Allah balle ma manzon Allah ma suke ce ya san gaibu ai waqi'a ta karyata su waqi'a ta karyata su me waqi'a din da kai wa matarsa
Aisha kazafi yanzu yana tambayanta in kin san kin yi ki fada an roka miki Allah in ya san gaibu dai rika tambayanta in san kin yi har roka ga abun wuyanta ya fadi aka je ta nema ba samu ba he raƙumi ne danne shi zai tura sabon zai su aikin banza suna ta nema zai ba samu ba gashi kusa da shi haka duk ƙarya ne hayaniya ne ta banza ta ƴan ɗari ku dan su nuna waliyansu sun san gaibu ko kuma dan su ce eh manzo Allah ya san gaibu ya san Tijjani yana zuwa ya san Bakari yana zuwa da aka yi ajiye salatul fati to dan aka ce manzo Allah bai san gaibu to ya yi san Tijjani yana zuwa ya yi san Bakari yana zuwa ai duk wannan shinkun ne suka kirkiri wannan ƙarya ka san dama ita ƙarya ita ɗari ka asali akan ƙarya ka gina ta asalinta kututu da ƙarya ya fara dai na ya fara da ƙarya to Tijjani ya ce haɗu da annabi ya kallatar lama nama kiri da kiri ba aya ba hadisi kuma ita ce kacokan ɗin ɗarika in baka yarda Tijjani ya haɗu da manzo Allah ba to ɗarika babu ita to kaga asali ɗarikan Tijjani asalinta an gina ta kan ƙarya ne ko ba gane ba ne asalin kututu yasa duk abin da yake tafiya ciki ka samu akwai ƙarya a ciki saboda kututun ta ƙarya ne dama Tijjani ya gunduba wa manzo Allah ƙarya ya ce haɗu da manzo Allah ya kazatan maƙaryaci ko ba maƙaryaci ba ne sabon manzala ba manzala ya rasu a kodai ta bace ya haɗu da shi ko Abubakar ko Umar ko Uthmanu ko Aliyu ko Mu'adhu ko Abu Huraira da sauransu Allah ya kara musu ka taba wanda ya ce ya haɗu da manzon Allah ya kazatan a kiri da kiri in banda Tijjani makaryaci sai za Ahmad Al-Gumari yace Tijjani dujal ne kafiri ne kuma Allah ka san ba dariƙe ne ba sufi ne Ahmad Al-Gumari yace Tijjani dujal ne makaryaci ne kafiri ne dan ba dali ke ne ba sufi ne malamin hadisi ya san hadisi ya shashamero Nasiruddin Albani Raddi ba dali ke ne to ya rakai yau in mu ne muka faɗi wannan magana sai ce suna kafirta mutane a ce ya kafirta ce to mu ba mu kace masa kafiri ba ni dai ban ce masa kafiri ba amma Abdul Gumari ya faɗa hikaya nake wa hakil kufr laysa bi kafir Abdul Gumari shi ya faɗa yace shehu Tijjani dujal ne kuma kafiri ne kuma nasu ne dan kar wani je ya dauko yace ai kuna kafirta mutane to ni ba ni na kafirta shi ba ko gane ba ne mu ba ma kafirin muayyan ma bace sunan wanda mu ce masa kafiri mu ba ma wannan aqida mu ba ma wannan kaji sauraka ka je ka yanke wannan bayani ko ka je ka dauko wancan magana Ahmad Gumari ka kalafta mini kana haka suke yi ban gane ba eh yi gashi na yi wannan na gani mana saboda hakan nan abubuwan da suke tafiya a kai ya gina akan ƙarya tunda ita kututun abun ƙarya ne a ƙarya aka gina yawwa manzala bayan ya rasu shekarar 1150 aka haifi Tijjani kuma shine ka haɗu da manzala tun daga wancan lokacin kuma har zuwa lokacin ka ba wanda ya taɓa ce ya haɗu da manzala kiri-kiri babu a tarihin duniya babu Tijjani ya fara wannan ƙaryan babu ko su ba 'yan uwansa ba su faɗi wannan magana ba ƴan shi'a ma ba su faɗi haka ba duk haukan da suke a cikin ahlul baiti ba su ce ga wani ahlul baiti ya haɗu da manzo Allah kiri da kiri ba duk haukan da ƴan shi'a suke yi da guluwin da suke yi ba su ce ko Ali ibn Abi Talib ya tauje ƴan shi'a sun ce haɗu da manzo Allah kiri da kiri ba manzo Allah ya rasu sai dai dake karatu jeji da ramu ci gaba da dalilan littafansu a kasan ai bata ai eh bari mu je mu samu ruwan kwana na 24 i'tiqadu awdi'u anna li shari'ati al-islamiyya zahiran wa batinan kama taqulu sufiyya al-mubtadi'a wa ghayruha min at-tawa'if ad-dalla o gane bane mutun ya kudirce ko ya iddi'i cewa shari'a musulunci tana da zahiri tana da batini kamar da sufaye suke yi zahirin shari'a
shine musulunci badininta kuma kafurci badininta kafurci yi yanzu a zahiri in kace Ibrahim Nyas Allah ne me hukuncin ka zahiri kafiri to a badinin su baka daidai ne daidai ne baku ji wani ba firatanin ba da ake hira da shi me ce ku Ibrahim ce ku bai ke cewa ce ku Ibrahim yace ai Allah ne yace ai Allah ne ce ku Ibrahim Allah ne aka ci to Ibrahim ya zo yace shi ma Allah ne to da matinci ne yace yana nan yanzu ne dai bayyana dan mamun kire su ganshi amma da tun can ma yana nan aka ce da shi da Allah wai fi wani yace Musa ya suke yi da shi da Allah yace kabar sallah kabar azumi ka zo ka so sheku kawai ka zo ka san shehu kabar kabar ma umra yace kabar sallah kabar azumi kabar umra ka zo ka so shehu ya ishe ka yi aka yi fada ai wato abubuwan mutanen nan sai dai mu ce kawai Allah ya shirye su amma wallahi batan ta wuce duk yadda kake tsammani bari ku ji wani yaro ga bata din waya na sai ya dauke wallahi wallahi Allah nake ai tashin duniya bari ku ji wannan jahilin kuma ga dukkan wani makin shehu Ibrahim da yake fadi duniya wallahi wallahi Allah nake ai tashin duniya da kiyama a ranan ne makiyan shehu Ibrahim zaku gane matsayin shehu Ibrahim zaku gane girman shehu Ibrahim zaku gane shehu Ibrahim annabi ne ya rada shi ya ce mu bi shi idan muka je gaban Allah subhanahu wataala ran gobe kiyama Allah subhanahu wataala zai ce wa annabi Muhammad ya rasulullah wannan ranan ka ne wallahi babu wanda annabi sallallahu alaihi wasallam zai fara kira sai shehu Ibrahim zai ce wa shehu Ibrahim ya Ibrahim yau wannan ranan ka ne shehu Ibrahim zai tashi yana tafiyan kasai ta shehu Ibrahim yana tashi wallahi babu wanda zai fara kira sai mu ɗan failan shi zai kira mu ɗan failan shi mu bi bayan shi shi kuma ya bi bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai fadan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam babu wani bincike ba nasi ba koma ruwansa ba aya ba hadisi to wannan da Allah ne yaban mace da mahuka ce mai diban ragga a bola eh gara ma wancan da ka bashi uzuri ha ka to su ne ba su ne su ne su ne Allah ya abun tausayi an batar da su Allah abun tausayi Allah abun tausayi me Shehu Ibrahim kan kabar Afirka waye damu da shi ma waye san shi ma inda kabar Afirka bari ku sake jinsa wannan mahukacin bari ku sake jinsa bari ku sake jinsa wannan mahukacin wannan bude muku bolin ina kashe wani karsawa da karwale shi saboda da duk wanda ake ba kudi a garin Kano ko kuma tafiyan faila ku sake shi Ibrahim ku bi annabi sa wallahi annabi ba ya tare da ku annabi ba ya tare da ku ko ran ku miki amma wallahi ba za ku ga annabi saboda ku yi shi Ibrahim eh annabi da ya sake dawowa shi Ibrahim manzon Allah ne shi Ibrahim manzon Allah ne saboda haka ina dan kunne yan komu yan faila kar kudi ba ta ga mu arziki ba ta ga mu saboda mun samu shoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga shi Ibrahim eh mu arziki ba ta ga mu baka da kudin da zaka ba mu banta fiye shi Ibrahim saboda mai shi Ibrahim manzon Allah ne ko an biya maka maka kaje wallahi wallahi sai ka je maka a matsayin kaje a matsayin makiyin annabi sai da kaki annabi wato shi Ibrahim manzon Allah kun ji ce shi Ibrahim manzon Allah ne
lalle ya rage masa ni ma ka na fada ya rage ma ibrahim matsayi ya sauko da shi tun lokaci Allah ne kuma daga lokaci manzon Allah ne ai ka rage masa matsayi kaga kenan shi karamin kafiri ne in akwai karami su manyan ga suka ce ai Allah ne ma suka ma ce ya mafi Allah ma ku bar tambaya in ya sai fi Allah saboda ka wannan karamin mulhidi ne karamin mulhidi a Kano yi raddi ne ga yan maja sun hada kai da su gaskiya ne Allah ya sauka Allah ya sauka ai Sheikh Ibrahim ya zama musiba ma wannan al'umma wallahi musiba ne ma wannan al'umma wallahi samuwarsa musiba ne amin amin yawa ina ga za mu kwana nan insha Allah a karatu na gaba za mu abin nan za mu ci gaba da mu tashi a nukta ta 24 ru'yatu fadlin li ayi kitabin ala kitabillahi azza wa jalla shine za mu tashi akwai tambaya bismillah amin bari a gama nan na abin nan tukun assalamu alaikum wannan tambaya yace wai meye matsayin wanda ya mutu a bakin daga alhali kuma wannan yaki ba na ba jihadi bane amma shi musulmi ne Allah ne ya san matsayinsa shikenan Allah ne ya san matsayinsa tunda ya ce ba jihadi bane a wannan kuma tambaya ce game da waɗanda suke muzahara ko kuma su fito wani zanga-zanga amma a kashe su sun ce mutum ya yi shahada ne matsayin cewa mutum ya yi shahada wannan yaudara ce ta 'yan shi'a da suke yaudaran jahilai don su ƙara ingiza su je a kashe su mutum ya mutu wajen zanga-zanga da musulunci ka ce ya yi shahada ya yi shahada me matsayin zanga-zanga ma tukuna a musulunci to wannan sharrin 'yan shi'a ne suna zuga yara ne su je su yi ta zanga-zanga ana kashe su da sunan sun yi shahada ai wani ya zo wajen manzo Allah ya ce ya rasulullah mal jihadu fi sabilillah ya jihadi yake a musulunci sai ya ce man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya wanda ya je yaƙi don kalmar la ilaha illallah ta ɗaukaka bisa kahurci shine demonstration wanda yaje demonstration yaje ne dan kalmar Allah ta daukaka a wai wanda yaje demonstration yaje ne dan kalmar Allah ta daukaka in ce yawanci wani ma suke kira ya Hussein ya Mahdi wanda suke shirka mushrikai suna kiran wani wanda ba Allah ba na harbin su ka taba jin an je wurin yaki wani sahabi yana cewa ya rasulullah ana saran sai na ce ya rasulullah ka taba ji ana mushrikai ne suna ta zuga yara ana zuwa ana harbe su a banza kuma su bi gidajen su sace sun yi shahada don kada da wannan ka sake ba su je su halakar da shi ko ba ga suke bane suna in gizo mai kan turuwa shahada a bar banza ce ga wani yana yaki manzo Allah ce dan wuta ne tare da manzo Allah fa yake yaki har wani sahabi ma make kama shi ya dinga bin sa ya dinga bin sa karshe mutumin da yaje sara ta yi masa yawa ya furda kansa ya mutu ya rugo a guje ciya rasulullah ashhadu annaka rasulullah na tabbata kai da manzo Allah ne manzo Allah ce masa meye wannan yace qatalar rajulu nafsa mutumin ya kashe kansa ka san wanda ya kashe kansa kuma mai dan wuta ne ga kirkira sahabin manzo Allah ran gidan manzo Allah ana yayi shahada yayi shahada manzo Allah ce yana wuta su yan shi su mai da shahada abun banza ne yanzu ka ta abin da ake a Palestine din nan sai ka ji cewa shahada yayi shahada yayi shahada shahada bar banza ce wanda ya shahada ba in ya mutu sai yayi burin a sake zawo da shi duniya yayi yaki a kashe shi haka manzo Allah ya faɗa da ganin tanadin da aka yi masa kuma wanda ya mutu shahada karka dauka macece ne me Allah ya ce wala mene wala taqulu liman yuqtalu fi sabil amwata bal ma yarjeje ayaun mutun shahada wasa ne me yasa mu imamu Buhari ya kawo a babin litafin zai ce babun la yuqalu fulanun shahid ce bana cewa ne ya shahada ba
amma mutai je muta wajen zanga zanga dan ya udara kace wai shahada demonstration ko da ke jahiliya ke cuta wallahi jahilai wanda ba san addini ba Allah wanda ba san addini su da ke wuri ake udara su shahada kai ka san shahada kwa ka san shahada girmanta da matsayinta kai shahidan ma haida aka kakkasa su akwai shahidin duniya akwai shahidin akhira yanzu matar da ta mutu akan guyiwa an ce ta yi shahada ba wanda ruwa ya ci wanda ciyan ciki ya kashe wanda annoba ta kashe duba shahada bane amma wanda gini ya danne ba shahada bane daidai yake da wanda yake takobi ya je yake akan kafirai wanda bai je yake a danka to su ma sun kare ta kansu wanda ya je jihadi ba kaje shi ba ba a masa likka bane ba a masa aka ake turbude shi dai ya butu da jinin sa in mutai je shahada to kuma yasa kuke binne mu na kudin da ka ruba har kuna bin su da kida kaman kristoti a dauki fulawoyi da akwati irin na krista Allah wannan ban Allah ya halakar da matasan mu Allah ya halakar wani Allah ya halakar da mutane gashi ne yanzu ya je Iran ana ta yawo da shi wajen kabaruruka kabaruruka ayatotin shedan ayatotin shedan ne mana ayati iblis dai da ayati shedan ana ta yawo da shi kabaruruka sauka wallahi ba abinda zaka rike tserar da kai sai sunnan manzon Allah abinda yayi ko yayi umurni kayi abinda bai yi ba bai umurni ba kar kai shine zaman ka lafiya in fa kana so ka haɗu da Allah lami lafiya abinda manzon Allah yayi ko yace kayi ya tabbata a hadisi ingantacce kayi addini ne duk abinda bai yi ba ruwanka kada ka zama inna rididi ƴan shiya su zo su jaka ƴan tijjaniya su jaka ƴan kadiriya su jaka ƴan metatsina su jaka ƴan maja su jaka ƴan kungiya su jaka ƴan interface su jaka kristoci su jaka kai hatara wallahi kai hatara kungiyoyin bata suna nan sama da 72 ne duk mutane su tafi ɗaya ne da je aljanna kai hatara wallahi kai hatara ya tara Allah kai ta ka tsantsan wallahi ba abin da kai bata arha a wannan zamanin bata arha take da shi saboda du'at nata du'aun ala abwabi jahannam man ajabahum kazafuhu fiha haka manzo Allah ya faɗa karshen zamani masu kira zuwa ga wuta suna nan a bakin wutan suna kira duk wanda ya amsa musu kuma za su tura shi ciki haka manzo Allah ya faɗa wallahi suna dan du'atul dalala du'atu sharri suna nan kai ha tara wallahi awwa cika sake karanta ga tambaya hukuncin mutumin da ya kwanta haka nan go sai a kasa amma ba wai yana sujada ba kawai ko wani bacci ko wani kwanta ya huta haka me matsayin wannan kunciyar ban gane ba ko shin sa kasa wai sun ku haka ko shin sa kasa amma ba wai sujada ki ban gane yasa goshin sa kasa ba yayi botso kenan shine yayi botso kenan shine kenan yayi bai yayi duba yayi botso kenan sai mu ce mata mutanen Niger Allah abin da yace wani kasan su Hausa ne da su yace kowa yayi botso mu kuma iya lekawa to ban gane me hikima yasa goshin sa kasa ya kwanta ba ban gane ba wayin bacci ne wannan su suka yi haka ne an san lan sai in suna da su haka ne kawai eh yin sai da haka to ni ban gane ba to yi wannan to ko shin dai muke ta kasa ba ta wani ba fa a sallah fa yace ba fa a'a hutawa kawai yake yi a to dai hutawa ne in yana jin dadi akai babu laifi dai hutawa ne dai hutawa ne ba za ka ce da laifi ba ne hutawa ne mai yiwa ma bai da lafiya an yi haka nake samu relax ta bar ka ci ai lafi ba mu je wala to ai ga wani ma wanda ya fara daga ka ka ga wani haka na takarda to gashi na mallam ka nace alaihi wasallam to ka tsaya tukuna
hoto A. Amma su hukunci daya ta yadda a ware wato kenan in na fahince ka malamin ya yadda wancan hoto haramun ne yana so ne a hada su da na video ko a baka kai kuwa ka ce ya ce ya kamata a ba su hukunci daya da hoto da ka dauka zo a manna da na video ba ce a ba su hukunci daya ba dama hukuncin shi wanda ake zo a manna me aka ce shi haramun ne to sai fara nisantar sa idan ya nisance shi dai na yi to sai mu zo kuma na bidiyo sai ai bincike na ilimi me hukuncin na bidiyo a ga me manufan yin su a shine adace a ga me manufan yin su shin wanda ya hoto irin wannan da ake zo a manna a daki ko a gida me manufar sa a gan shi a san shi ne yanzu karatun da muke kamera da take dauka na yanzu da manufa nake na zo zauna dan kamera ta gani idan kamera ta gani da ga hoto na me yasa na zauna karantarwa kuma yanzu in na kawo ya kawo shi kuma wannan ba da ke zuwa manna gida me bambanci da bidiyo na da madubi in yanzu ka dauko madubi da ka ga kanka ba in ka kawo da madubi da ka ga kanka yanzu na in na tashi na kawo ku sake gani na to su waɗannan malaman suna so su rikitar da jahilai ne yanzu makariya suke nema in ka duwe kenan sun yadda wancan hoto haramun ne ko ga gane bane to tunda yanzu mu ma ga kamera tana daukan mu to yanzu mu yadda wannan ma haramun ne mu zama dutu muna aikata haramun ko ga gane bane in kuma ba haka ba to in an yadda wannan halal ne to a yadda wancan ma halal ne ai kage da suke so su je kenan wannan yana kice masa safsata idan mutun dalilin sa ya kare sai ya kama kame amma waɗanda ake jin tausayi jahilai sune abun tausayi amma ni ai baka saka bai sai zo mai magana bai sai zo gaba na ya faɗa ba a ba dai faɗa ba amma ya tara waɗanda suke ba su da karatu a gaban su shi dai gaya musu to me tambaya ta biyu ka daina ce wani malami kai tambaya kawai ka ce abu kaza ni ba na so ka ce wani malami a'a ka faɗi abun kawai me hukuncin kaza ba ruwanka wani malami kaza ni ba na son ji yana girmama abin da suke kai musulmi din yace yana girmama abin da kirista suke kai a dan interfaith ne dan interfaith ne karan ba shegiyar kungiya mai sharri a wannan zamani kaman kungiyoyin nan guda biyu da interfaith da maja su ne dan interfaith ne dan maja ne kana girma abin da suke kai wato da har suke ce Allah Isa dan Allah ne duk yana girma ma ko ko ba shi Allah uku duk yana girma ma ko bautan kuras da suke duk yana girma ma ko ko malami addini zai faɗa ka dan interfaith ne da Allah dan interfaith ne takadu samawatu yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhiru al-jibalu hadda inda awli rahmani sama ma tana kishi ma Allah tana taya Allah fushi kasa tana taya Allah fushi duwatsu suna taya Allah fushi sama da ta kece ta fado kasa ta tsage da abin da ke cikin ta duwatsu da su ruguje in an ce Allah yana da da kai baka taya Allah fushi ana dangana masa da manzala ya kidan ya ce Allah yana da da zagin Allah ne kuma kace kana girma abin da suke kai wannan ni kuna tare da mun tsumina ne ka san ni a babin aqida ba na raba ba na raga kowa ba wallahi in aka zo ba mu aqida fa ni ba na ganin kowa a gaba na yawa duk tsufanka duk wata shahada wata zakarda ta shahada ta zo da kai dake dauke da ita wallahi ni ba dan ganta ba sai na maka hayaki wannan ne gaskiyar magana a babin aqida mu ba mu san sauci ba san saucin a babin aqida wannan yin interfaith ne ƴan maja ne
Allah sauka. Manzo Allah yace yake ga sahabinsa yace ka shaida duk lokacin da ka wuce kabarin wani kafiri ka shaida yana wuta. Yana wuta. Duk wani kafiri kafiri shine kuma wanda ya mutu ba kan musulunci ba. To ya ka gani? Ka ce kai kana girmama abin da suke kai ko? To kai ta girmamawa. Allah dai bai girmama ba. لقد كفر الذين قالوا ان الله ثالث ثلاثه وما من اله الله يكفر تاسو اوا كاي هيك تا girmama kafirai eh ga girmama su saboda interfate saboda maja eh Allah ya ce wal kafiruna humuz zalimun ko ba kai fada bane ala la'natullahi kai ga ta girmama su Allah ya sauka مالهم بس أنا هيك ما كان عندهم شيخ سالم سيدنا بابا كان تانا بلي ودا كزو انا انا سوى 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 Kardawi, Kardawi, shugaban ƴan interface ɗin duniya na gaba ta tsakiya wanda yake kiran Yahuda yake ce ƴan uwansu Yahuda ba shine bai ce wai inda dada a jefa ƙuri'a inda dada zo a jefa ƙuri'a Allah ma ba zai samu 200 ba ko ba shi bane lokacin da aka yi jefa ƙuri'a a Masar da Isra'ila ko ba shi bane Kardawi Kardawi ya halatta riba, ya halatta shiga sinima, ya halatta dido, ya halatta karta, ya halatta shan taba, duk ga jagar wata da ta masana al-halal wal haram da sauran maganganu sa al-halal wal haram. In ba dan ikhwani ba yadda kan hujja da Kardawi. Kardawi? Kardawi? Dr. Yusuf Kardawi? Dan ikhwan mai lalataccen aqida bai da mummunar aqida. Me goyon bayan ayatullahi Khomeini? Me goyon bayan Shi'a? Kada su duwa da aka fara reference da shi ga Kardawi da Allah wannan da Allah ku daina kawo mana irin wannan da Allah da Allah Kardawi. Kardawi. Da wani mai wata mai ita mai kai da Allah. Amin. Na bude na karanta na tuna na can baya sosai kuwa a tun lokacin ma yana muzakira ne tun lokacin ma ba buga shi haka ba cikin Ramadan din na karanta haka ne me yasa nake cewa da wani jahilin dan Shi'a mai daukan wannan taya farar taya sa kansa din nan nace masa baka bibiya na baka bibiya na kai kawai abin da kake biya an kaji na yi raddi kace a kawo maka amma yanzu wannan karatu suka da muke yana bibiya me yasa ma me aka faɗa wasu ma wasu ana karanta wasu da tawon ba yanzu da tawon dan hodiyo na muka sauke ana sun ma san karatu wasu a gidan rediyon boce ba mun karanta su da tawon na muka yi so wannan bai kaga ma yana cikin kasar ma mun yi yanzu a kamar janaiz da muka gama ni albani wani ma ya san mun gama shi bulugul maram wani ya san sani sibata salati na albani an san ma mun gama shi riyadi salina wani ma san mun gama da shi akatawul musallin sun san mun gama da shi
sebab itu salah mana bahmana adbani mana bini masuk susah muka ni cuma no muka walau ni yang sudah nak sah tak kau biar gaya bangsanya ada cuma muka sah kesuah nampak amam jangan buat seni tak sini jangan ini mana sunan ini majura jangan dia ada review dia mungkin ada suara lemah tidak itu kan dia mungkin ada suara dia don't tell itu amam dua seni bosu dia betul dia cakap tu ayah kerat cuma ada kasih ready eh saya ready tu dah siapa kata dia tu eh tu semi tinda dai wannan ne maka dadi ka ji dadi ka bada to haka ne to sai me sai me kuma to Allah san ato ato balle ma kusani akwai wadanda ma sukan yi wasu maganganu sai na ga ma ba amfani ma ka ji kamar su raddi ma ka ba su ma da mutane mu yanzu godiya ma da nake ma Allah wannan da'awan Allah ya sa mata kariya Ako da in yayi magana mutane ma sun ishe shi inda wannan da'awa ne zaka ce zaka taba ta ba shine yanzu malamai suka dauki hasada ba suka haukace saboda yanzu mun ba su fada ma da mutane ta kaga da'awa ta yi tasiri da yawa wadansu za su zage ni yanzu ba ina wannan karo wanda ta fito ta yi abin nan wannan wani ga wannan gane inda yake ta surfa mata ashar kin tabo mana malamin mu shi ma dan gane ne yana talabta mata yana talabta mata yace ga ayyayi yawa wannan talabta ka yace gobe ma zai fito yace eh kina da me warin baki me kaza kaza me kaza yana da lafta ma da yace to ka gani wala ni ban san shi ba wani matashi ne a gane ta su a kasar waje yake ko ka gani haka Allah yake ai nace maka da yawa waɗansu sun fito sun dan cakale ne ni ban ce komai ba sai aka basu da mutane ma su inshe su anan bauchi ma ko da sun yi haka ban ce komai kasu kuma ban dan ce ba saboda an wuce su awan ma sun ishe su wa kaballahu almu'minina alqitala wani yakin ba he mun yi ba Allah ya sarman dan annabi ya musu kullum he mun mai da radi anan in dai nace wai wadanda suke zuwa su juya magana ko su yi ƙarya ko chakala wala dai zanta kullum he mun mai da radi kuma da ba mun da suke so kenan su shagaltar da mu a daina karantar da mutane a koma ana kula su wani ma a fito da su ka san wani yana ganin ba za a san shi ba sai in ya taba mana Idris to nan ne da a san shi Allah sauka wani ne bismillah abdullahi Allah ji kan Dr. Amr Bamba amin amin da sauran wadanda suka rasu naji na gani yace masu karantar wannan yawancin su yanzu masalaha ne suke ne masalaha ko na kudi ko na mukami ko sai yaddar da mutane kuma abinda Dr. Amr ya fara gaskiya ne masala eh Allah ya masala tane ba su duba Allah ba su kallon Allah ine masala Allah sauka kuma masala din shakhsiya masalatin shakhsiya Allah sauka alaikum eh kadan daga muryan ka kadan inji Allah ya ji kan albani zaria eh cikin maganganunsa da yake faɗa yanci da Allah ya bashi na da'awa baya karkashin wata kungiya ko wani alhaji ko waɗansu mutane mu ma alhamdulillah muna godiya ma Allah yanzu dubi kan maganan Falastina wannan wallahi tallahi ni ban san masu malam Jafar su Albani sun yi magana akai ba lokacin da nayi magana ta da nayi magana ta aka zo aka juya ta aka dinga zagina sai kwatsa mu sai ga maganganun Albani na Jafar duk yana tafawa kuma daidai da nawa to dama idan magana ai gaskiya kwade ce ai magana da ne ba nayi akan ilimi ne ba bisa zuciya ne ba to yanzu
akwai wani ma har yana kwaikwayon maganar Malam Jafar din a cikin wanda suka mai mun da radi har yana kwaikwayon sifan Malam Jafar yana kwaikwayon maganar sa dan a ce dan uwan sa ne so wannan dan kama kama to sai gashi Malam Jafar din ya saba masa shi ma Malam Jafar din ya goyi bayan maganar ta goyi bayan maganar ta ne yace harkan Falastinawa yace ba na addini bane yace ba addini a ciki yace Yasir Arafat a wurin sa ba da jinin Yahudi da jinin musulmi duk ɗaya ne haka Malam Jafar din ya faɗa to ya kenan in albani ne shi ma mun dai faɗa kenan to ya kenan yanzu da yawa zan yi magana sai ka je ka samu ta dace da wa ta albani almanazari Allah ji kansa ko na Malam Jafar anan in ka je na Saudiya kuma ka samu duyawancin malaman Saudiya ma suna kan magana ta suke to amma me yasa malaman Najeriya su kuma muke saba da su hasada hasada ce hasada ce hasada kada a ce wannan magana daga wajen Malam Idris ta fito kuma gaskiya ce hasada ce duk maganar da mun faɗa sai sun samu mata kishiya ko da ƙarya ne sai sa suke jin kunya in na fito in na yi faɗin magana su fito su yi ta hauci su ta hauci daga ba sai gaskiyar ta zo kuma sai ka ji dim sun yi shiru sai su yi shiru kuma an wuce wannan an wuce wannan ka tura mu dazu ko ban samu na dole fauzan ko a yankin Palestine ban duba ba a zan duba dan waya tun da rana ban abin na din ta ba okay kai ina yaran gidana suke ne kan ba ɗaya daga cikin su je ka da Allah sa mini a caji ta yi kuna dauki a kashe ta maka mu a sa caji ka mu ta a sa mu a caji so gaskiyar magana waɗansu hasada ce wasu kuma kungiyanci ne saboda bana kungiyar su ko kuma nasu soki shugabannin kungiyar su hatta wannan matsala ma ta taso akan iyaka na budo iyaka na sadin ai waɗansu sun soke ne dan bana kungiyar su ko baka bane haka ne haka ne da ina kungiyar su sai sun kara abu sun ga sun tiya ne nemo ayoyi sai sun tiya nemo hadisai amma kaga sharrin kungiya sai suka dinga nemo abin da kuma zai zama akasina wallahi mana Allah raba ka da kungiya in ka samu in baka ta albanin ne in kana so ka samu yanci ka fitar hashanin kungiya eh da naji albani yana cewa shi ba yace ba daga karkashin wani shege haka ma ya faɗa yanzu inda ni na faɗa sai ce nayi zagi ku koma gashi ne yace ba daga karkashin wani shege ko wani alhaji ko wata kungiya albani kenan yace yana cikin yancin sa Allah sauka na'am bismillah Allah ji albani lokacin da ya bude masallaci wasu yan kungiya suka zauna suna hira ɗaya yana biyo ɗaya labari yau fa albani ya bude masallaci babu sallah inna lillahi wa inna ilaihi raji'un sai giya kungiya kun ji wannan hikayar to wai wannan albani ya faɗa da kansa ko kana ji ne albanin da kansa yake faɗa kila yan baya ba ku ji ba wai lokacin da albani ya bude masallacinsa ne sai yan ƙungiya guda biyu suna kusa da wani sai suna tattaunawa ɗayan da ya biye ma ɗaya labari ya ce yau albani ya bude masallaci sai dan kungiya ya ce ai babu sallah sai ya ce shugaban kungiya ba fa ya sallah anan ya ce akwai sallah aje da fatawa take canjawa ko tunda shugaba ma yana gurin to akwai sallah da baya wurin fa sallah a wurin ma haramun ne inna lillahi wa inna ilaihi raji'un lokacin kace ka tura mini to dan gani lokacin da muka fara sallan juma'a nan a masallaci lokacin muna tansoma ba muka yi karfe ɗaya ɗaya saura ba lokacin dubboci ba da ke a lokacin sai wannan kungiya fara su kamar wai ai sallar mata yi ba lokacin da iya ta zo ta bude dan ta fara bi da rabi sai ya ce akwai sallah he wurin ma yake zuwa 12 ma 12 eh 12 ne ce ban gama sallah amma da ni ɗaya saura nake aka ce ba sallah ta yanzu irin wannan son zuciya da shi wake so a je gaban Allah da irin wannan son zuciya ka rika canja fatawa saboda kawai son zuciya Allah ka tsare mu Allah ka tsare mu da irin wannan lokaci yayi ina to ka zama na to ga wani can na
gurguje time amin ya Allah amin akwai ni'iman da daliban wannan majalisi suka samu wace ce wanda daliban wasu wurare ba su samu ba ita ce ne ni'ima ta tauhidi da aqida da su ga duk wanda ke karanta tauhidi da aqida ga suna son sa amma su a'a su kuma a'a gaskiya ne ya dan kungiyar su gaskiya ne fa ah yanzu matsalan ta taso da tsakanin Abdulwahab dinan da ni na Kano ka san duk wanda suke wancan bangaren yawanci su suke magana sun zage ni amma ni da dalibai na suka mai da raddi ka ji sun taba Abdulwahab suka ce malaman mu ne ma ko ba suke fada ba amma su ba da bai tarbiyar su akan haka ba bai tarbiyar su ba yanzu malam Ali ka ji abin da ya fada attashawi ka ji abin da ya fada afaka ka ji abin da ya fada aminu ka ji abin da ya fada aminu wazir jamil wazir jamil wazir ka ji abin da ya fada wannan najos din nan nazir duka ji ba wanda ya taba Abdulwahab ko ya taba mutuncin sa amma su ba saboda ni ba malamin su bane saboda ni ba dan kungiyar su bane shine kawai karkace wani abu daga nan kasancewa na ba dan kungiyar su bane ba dan majan su bane ba dan dariƙar su bane to wannan ya halatta mu su zage ni zagin ma da ba su biyo dan yan dariƙu ba to me zaka ce sai mu gode ma Allah ku daliban nan majalisi ku gode ma Allah tunda duk wani mai dan karantar da tauhidi ko suna dai kuna mutunta shi yawa ko ba haka bane yawa to amma dai ku sani saboda kaza ba wani mutumi ni da muka alƙawari da ni da shi duk duniyar nan cewa ba zai mayar mun raddi ba bazan mayar masa ba babu wannan babu shi a duniyar nan babu shi cewa akwai yarjejeniya tsakanin mu da shi ba zai mayar mun raddi wadan mayar masa ba babu wannan hadin bakin tare da ni yawa ko ka kawo mun ziyara in ka kauce akwai wani ya kawo mun ziyara ka gane naji yayi wata magana wani dan saita shi amma na san rashin fahimta ne tunda dai maganar bai yi ta da zafi ba shi ma ba dan masa da zafi ba ka san ni kamata dini ne tudanu in kai zafi dan ma zafi in ka san yadan sauya maka yayi magana cikin sanyi amma bai fanci matsalar ba a bai fance ta ba da da lokaci yanzu ana kawo muku ita amma ku bari sai ranar juma'a sako dai isar masa ranar juma'a insha Allah sako dai kai masa in gani bidiyo na Albani yawa ina yake eh ba limi mu rufe da shi kawo mishi mu gani na wanda yake a ba wannan bane a ba wannan ba kai kuwa muna magana wanda yake cewa ƴan kungiyan ba kungiya yayi magana akai ba wannan ba ka gane wanda yace ƴan kungiyan ba kungiya yayi magana akai ya kuma yayi magana akan ƴan umma ka gane ba wannan magana da yake cewa ku ba ku bin ƴan uwanku ba yake cewa kuma kuna bin ƴan uwanku ne ko ba shine wannan kake ba dafa ba shi muke magana ba shi ne to ta kai to kai zama na karshe last amin na itikadu ahlus sunna ɗan ash'ariya ne gaskiya ne to ai yasa alhamdulillah ka ga farkon da'a wannan lokacin da na dawo daga madina na zo na samu yawancin mutane a nan saboda tasirin da malaman zaure ƴan ashariya ne muka dingai kaga an fance ta to yanzu akwai ƴan al ikhwanul muslimun suna nan da yawa a cikin mutane akwai doktoci akwai farfosi akwai malamai yanzu za mu rike musu hayaki domin a gane su a bar wannan mummunar aqida ta ikhwanul muslimun din ko gane bane yawa da mu tayi suna nan da yawa sun saje kuma suna kiran kansu ahlus sunna suna kiran kansu amma babu sun fi karkata zuwa ga ina ikhwanul muslimin ko ba su da aqida yawa in ma suna da ita mummuna ce
aywa in kana son su ma ba za ka yi magana kan akida ba su a su yan maja ne su yan interfet ne kowa ma da jaki da doki zo mu tafi a taro hada kai a kafa gwamnati yan neman sulta su ne Allah sawaba mu ba mulki muke nema ba a kowa ma neman mulki ba ma neman mulki ko muna neman mulki a mu ba mu ce sai an kafa gwamnati ba tukunna zo a yi tauhidi a tun farkon da awon manzo Allah kan tauhidi ya fara da ya zo na Makka ba mulki ya fara nema ba me ya fara nema tauhidi a kadaita Allah a tsarkake ayi Allah to wani mu haka da'awar mu take ba mu zo muka fara shi da neman mulki ba kamar ikhwanul muslimin ba mu zo kuma kamar shi'a ba ka san shi'a su ma haka ne su ma mulki suke nema sai ga suke ta menene demonstration ranga ranga ko ba ka bane fito na fito da gwamnatin da ba nasu ba fito na ko ba ka suka dinga yi bane amma yanzu inda ni ina ra'ayi ɗan shi akwai ka wannan musulmi na tsare ni da akai da bauchi ta cikin tashin hankali wala da an yi tashin hankali da an yi ta zanga zanga an yi ta kone kone an yi kashe kashe ma tama da ban da wannan aqidar fa ban kuma yi tarbiyan ku akan haka ba fa shiru kaman ba kama ni ba an yi an gama kuma insha Allah alhamdulillah mu gode ma Allah mu gaye abinda suka kulla a zuciyar su ba su cimma burin su ba ko sun cimma ba su cimma ba kuma insha Allah ba za su cimma ba ba su cimma ba ba za su cimma ba kuma duk sharrin insha Allah kansa zai koma bi izin Allah kansa zai koma kai kai zai koma kan mashaqiya yawa subhanaka rabbika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik kira mana sallallahu